na mugun sanci. Ban taba jin ina san wata halitta a duniya ba iwayar nake sanci. Takaici ne ki shiga zuciyata. I kasa fita. Na kasa mantawa da cin amanar da kika yi min da kika bari aka raba ni da ke. Ba mu rabu ba masoyi, ko mutuwa ne muna tare da kai. Tojin mu da kuma batalwa yaki. Wallahi ba zan zauna da kai. Anfani wallahi na yi nadamin auren ka Salman. Yarinyar nan sai na ƙure mata gudu yau. Sai na tabbatar da ita da wa take mu'amala. Dan na bata a gida. Na kuma tabbatar ba ta zauna ba sai ta fita. Watan Salmanu, inda ranka za ka sha kallo. Yanzu dai ka zo din da yamma. Na kidda da mijina saboda kai. Ina tattalin kaina duk saboda kai. Yannan zo. Ki yi haƙuri ki zaman aure da daɗi ba daɗi. Zaman auren shine daraja a gare ki. Kina ji na ko? Wai me kuke yi ne? Zauna. Inda ranka ka sha kallo a duniya akwai ban mamaki, akwai abubuwan ban haushi. Wai wannan. Tsohon saurayina ne. Ni za ka nuna kira budurwa ta a gabana. To ka dan kwanta ka huta. Nan da 15 minutes abincin zai zama ready. Ke dalla me haka? Kina da hankali? Dalla. Ba ki da hankali. Dalla me haka? Kai. Wallahi je gidan mutumin nan idan da gaisa duk su biyan sai na kashe su. Ke Allah ina ta jiran ki bici dauko abun bare ba. Mai gidana ne. Mai gidan ki mijin ki ba. Fara uba kai. Kika ce yi tafiya sai sati ɗaya zai dawo. Mai gidan. Na shiga uku na shiga cikin nasi wallahi ba zai. Wannan wayan na tabbatar miki da wayan namiji ce. Ba wayan mace bace. Sannan kuma wannan takalman na waye. Ya ko da ya harbe ta ne. Da ya harbe ta to. Target na gaba kuma gani ne. Kai ni fa namiji ne. Dole ne mutuwar jarumai. Inda ranka ka sha kallo